shahararren fitaccen mawaƙin nan kuma fasihi wato Ado Isa Gwanja. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ina roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share, like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci masu kuma faɗakarwa. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanja, idan ba ku manta ba, a baya-bayan nan ya fitar da wata shahararriyar waƙarsa wata ta trending a social media irin su Instagram, TikTok da ma dai Facebook da har ma dai da sauransu. Idan ba ku manta ba, ya fitar da waƙar tasa mai suna War. Ba da jimawa ba, bai fi wata ɗaya ba, ya ƙara fitar da wata waƙar tasa mai suna Cas, wacce ake ta cece-kuce a kanta. Musamman ma yadda ake ganin kamar wannan waƙa tasa mai suna Cas tana ɓata tarbiyyar mutane. To idan ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu, za ku ji hirar da aka yi da wannan fitaccen shahararren mawaƙi kuma fasihi wato Ado Isa Gwanja. Wanda idan ba ku manta ba, wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ya kasance yana waƙe 'yan mata ne, musamman ma da irin waƙoƙi irin na gidan biki da dai sauransu. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanja ya kasance yana kawo fitattun waƙoƙinsa kuma nishaɗantattu, waɗanda idan ya fitar da su suke ta trending, kuma mabiyansa suke bibiyar waƙoƙinsa, suna jin daɗin waƙoƙinsa. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV domin jin yadda aka shirya da wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja akan sabuwar waƙar da ya fitar ta Cas a baya-bayan nan. Sai ina ƙara roƙonka kar ka manta ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka ba, ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai bamu damar, zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka. Mu haɗa ku ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda zai kawo muku sabuwar waƙar tasa a cikin shekara ta 2022 idan Allah ya kai mu. Domin jin yadda aka hira da wannan fitaccen shahararren mawaƙi kuma fasihi wato Ado Isa Gwanja. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Kar ka manta, ina roƙon kar ka manta ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Haɗa ku ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda aka yi hirar da wannan fitaccen shahararren mawaƙi. Mun gode, sai an jima.